na wuce ko sai kin taho. Dan Allah ki jira ni Firdausi, ni ma ba zama zan. Ai ina da abin. Kai dan baba. Me yasa baka da zuciya ne? Na faɗa maka ba na son ka. Ba zan iya auren irin ka ba. Mutum ba sana'a ba aikin yi ba komai sai shaye-shaye. Dan Allah ka daina bibiyata. Na gaya maka ba na son ka. Aliya, wallahi tun san da kika ce min na daina shaye-shaye na daina yi. Aliya, dan Allah ki tsaya ki saurare na Ali. Maganar sana'an ma da kike faɗa Aliya, abin da yasa ban mai da hankali gurin sana'a ba, saboda na ga mahaifina don ne a cikin garin daɗin kowa. Amma in dai zaki samu farin ciki da kwanciyar hankali, ni a shirye nake yanzu in yi sana'a Aliya. Ka gama? Na ce ka gama? Eh. Dan Allah dan baba ka daina bibiyata, ba na son ka. Me haka? Aliya. Firdausi jira ni dan Allah. Aliya kin san irin san da nake miki kuwa? Aliya ki tsaya ki saurare ni dan Allah. Salamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Ina Zubairu, na kofarsa a kulle. Na fi lafiya na ganki a firgice haka? Zuwa na in masa gargadi ya fita daga harkan yata. Kar ya ƙara mata wasa ko ya ce ta shiga ɗakinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Zubairu ne mata wasa ya ce ta shiga ɗakinsa? Kwarai kuwa, a yanda Amina ta shiga min a firgice ba ta iya gane ma inda take jefa kafanta. Wallahi Zubairu ya fita daga harkar Amina, kaf garin nan babu wanda bai san halin Zubairu da wannan mugun aikin ba. Dan Allah ki haƙuri, zan sanar da kawunsa idan ya shigo. Duk yanda ake ciki zan zo in sanar da ke. Ki haƙuri. Ina jiran sakamako. Ina jiran sakamako idan ya zo ki gaya masa. Kai. Allah ya kyauta. Zubairu baya jin magana wallahi. yanzu na yi waya da sha'awa ta ce in gaishe ki ta ce ma in sanar da ke suna nan zuwa garin insha Allah. Me kuma za ta zo ta yi? Yadda ta ma yi zamanta a ɗakinta. To ba ta kusa sauka ba? Ta kusa sauka tana so ta zo gida ta yi renon ciki. Amma dai ba a gidan nan za ta zo ta zauna ta yi renon cikin ba ko? Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Dadi ka taimaka ka mun aure. Wallahi zuciyata ta kamu da soyayya Aliya dadi. Kuma duk wasu halaye da nake marasa kyau dadi na daina yin su. Kira Allah jifin baki da Allah. Kai kenan kullum ka mata babbe? Ko kana shaye-shaye ne wai? Wani irin shaye-shaye kuma? Ai ya daina. Wai ka Alhaji, me yasa kai kullum wai kokari kake sai ka bambanta dan baba da sha'awa a gidan nan? Wai kamar shi ba ɗanka ba? Kin ga irin halin ki ko? Tun da nake da sha'awa a nan gidan ba ta taba bata mare ba. Duk abin da nake so sha'awa tana son shi, amma ban da shi. Kai. Dadi ka taimaka ka bani last charge. Na rantse da Allah dadi in har ka bani jari na kama sana'a. Duk wasu halayya da nake yi na daina yin su marasa kyau. Kana lafiyan baki da Allah. Kuma ina da tabbacin Aliya za ta aure ni in dai har ina da sana'a. Wani irin chance ne ni ban baka ba? Kai kenan kullum magana Aliya. Ka saurare shi dan Allah in dai ba so kake zuciyata ta fashe mutu ba. Kullum kai kokari kake sai ka cusa min bakin ciki? To shi yanzu shi ya gaya miki irin sana'a da yake so yayi? Ai ba sai na tambaye shi ba ga sha kusa da kai ba sai ya gaya maka ai. Dadi, katin waya nake so in dinga siyarwa da data. Saboda na ga ita ce sana'ar da yawanci matasa suka fi kuma tana da saurin kawo kuɗi faka-faka. To,
Shikenan naji. Yanzu zan baka naira 50,000 ka fara da ita. Da Allah. Kana wannan shirme ne ita Aliya za ta aure ka? Haba. Amma dai duk da haka yanzu ka ga alamar da ya shirye ko? Na dai mishi abin da yake so. Ke ma na miki abin da kike so. Wa, alhamdulillah. Kai na zo neman ka ne dama. Amma wajen na ka zanje dama ai. Ok, to mu je mana mu ƙara samun. Je mu na abu ko? Thank you. Okay.